Ɗan tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya kai wa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ziyara har gida. Ziyarar dai na zuwa ne a daidai lokacin da ake fuskantar rikicin sauya sheƙa a siyasar Kano inda ta kai ga gwamna ya sauya sheƙa. Jama'a dai sun tofa albarkacin bakin su kan jaddada mubayar ɗan Ganduje ga Kwankwaso bayan gwamna Abba Kabir Yusuf ya bar jam'iyyar NNPP. Abdulaziz ɗan tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya kai wa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ziyara har gida. Wannan dai na zuwa ne bayan sauya sheƙa gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf zuwa jam'iyyar APC wanda Ganduje ke a matsayin uban jam'iyyar a matakin ƙasa. Saifullahi Hassan hadimin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ne ya tabbatar da ziyarar a ranar Alhamis 5 ga watan Fabrairun shekarar 2026 da muke ciki. A saƙon da Saifullahi Hassan ya wallafa ya bayyana cewa Abdulaziz ya kai ziyarar ne a matsayin ban girma da kuma jaddada mubayarsa ga Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Duk da ba mu samu labarin abin da aka tattauna ba, jama'a sun ga babban ɗa na Abdullahi Umar Ganduje sanye da jar hula mai nuna alamar tafiyar Kwankwasiya. A 'yan kwanakin nan dai an samu barakar siyasa a jihar Kano inda Kwankwaso ya sha bayyana takaicinsa kan yadda makusancinsa Abba Kabir Yusuf ya sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC wadda Abdullahi Ganduje ke jagoranta. Kwankwaso ya nuna mamakinsa kan yadda Abba Kabir Yusuf zai bar jam'iyyar da ta bashi tikitin takarar gwamna, sannan ya yi takaicin yadda ya sha wahala sosai kafin a samu nasarar karɓa mulki daga gidan Ganduje a zaben da ya gabata, amma aka mayar masa da kujerar har gida. Sai dai a lokuta mabambanta an ji tsohon gwamnan na Kano Abdullahi Umar Ganduje yana bayyana aniyarsa ta yin sulhu da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, yana mai cewa sulhu alheri ne ga Kano. Jama'a da dama sun bayyana ra'ayoyinsu kan wannan ziyara, musamman duba da irin rashin jituwar siyasa da ake fama da ita tsakanin Kwankwaso da Abdullahi Umar Ganduje, tsohon shugaban jam'iyyar APC na tsawon shekaru. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.